ta dawo wata tafiya ta tafi wata magana ta dawo wata magana ta tafi yara kura kai ne Kano har gari sai na tafi jimban da ku Muhammadu na kaidata Muhammadu jimban kure bakaka sake da muje saboda kusa manya ba su gudu don wuya kai shaka Muhammadu jimban ya abinda kake sai ko ahazar ba ina ya bakauta malam ahazar ba ina ya bakauta malam ya Allah hijaba madina hidau Masal alhamdulillah. Ya al'amura. Godiya. Me bayani ne? Wai a ina kake siyo kwakwa ne? Ba ka da labarin shahararren wajen sai da kwakwa Coconut Global Link Nigeria Limited da ke nan garin Kano unguwar Na'iba ƴan lemo? A haba. Kwarai da gaske. Kai Kuma me yasa muna makotaka ai sai ka gaya mu tun da ka san ga yadda muke da kai. to in har dai kana siyo kwakwa a wurin nan ba kai ba tagumi ba kai ba zaman dumama kujera a bakin shago. Ka ce ban ga ta zama ba. Ina ga da zama kai maza ka garzaya garin Kano kasuwar Na'iba ƴan lemo wajen Coconut Global Link wato nan da inda ka je kurin kus kenan. Ko daga bakin titi idan ne tambaya za a raka ni har gurin. Ai ko da kanan ka dauki yaro kace nuna maka wajen Alhaji Abba mai kwakwa zai kai ka wannan wuri. Lalle ko ina jin ɗebe tawa zan yi na mai da ita gida. Na je na siyo waccar na zo na zuba ni ma dan ake hada hadar da. To dai ko ka ɗebe ta ka zuba a gida ko ka je a ciko da dai ba da ka je ka siyo kwakwa mai kyau wacce mutane suke yayi. Idan ka samu wannan kwakwa ko ka wuce wannan wurin. Ko za ka ji ban ɗaya daga ciki ne ni ma na je na gwada. To je ka zo da buhu kura ma buhu guda ka je gwada kasuwa. Allah Alhaji. Kwarai da kike bari. Ko na gode. Maza ka je ka zo Ban ga da ta zama ba. Ban ga ta zama ba. Dan aiko dan baba ya kawo ma. To shikenan. Kai ka je mutane yanzu wannan shahararren mutumin ya ce wai ba su san shi ba Alhaji Abba mai kwakwa ga nan kamfanin sa a nan Na'iba ƴan lemo Global Link shikenan kai